ko ana izgilanci ne da cewa ai tunda akwai Allah a same bari a aikata aiki na barna. To a nan gurin kuma kaga sai ya zama amfani da kalmar ya zama izgilanci, ya zama haramun, izgilanci ne ma addini. Kamar yanzu misali mutum sai ya zo ya shiga zai je zina, misali na faɗa zai yi zina sai ce a inda rabbana ba wahala, inda akwai Allah ya ba komai. Ina fata ana fahimta. Wannan ya faru a kaina kwanaki, hakuri akram kallah, yanzu zan baka dama. Wani bawan Allah ya kira ni daga wata ƙasa, ya ce malam ka taimaka min da addu'a, ga yarinya ta gagare ni. Yarinya ce 'yar shekara 16-17. Me ya faru? Ya ce ba ta kwana a gida, sai ce sati biyu ba ta gida. Na ce nemo ta ka kawo min ita mu haɗin mata wazi. Ya je sai bayan sati biyu ya samo ta, ya ce malam gata. Na ce me take? Ya ce wallahi malam ka ganta karama da ita, amma tana yawo da samari, tana kwana da samari, kuma tana zina, kuma ba abin da ta fi so irin gidan ruwa da kulob. Na tambaye ta, na ce haka ne? Ta ce malam haka ne. Na ce yanzu kina zuwa gidan rawa, kina zuwa kina kwana da maza? Ta ce haka ne. Na ce to me yasa kike haka, ke baki san Allah ya haramta ba? Ta ce na sani. Ta ce ai Allah mai yafiya ne. Haka ta gaya mu. Kaga ta yadda Allah mai yafiya ne, tana sane da Allah mai yafiya ne, take zuwa take keta dokar ubangiji. Wannan ba daidai bane, wannan kuskure ne. So ya danganta ga yanda aka yi amfani da kalmar. Idan mutum ya yi amfani da kalmar inda rabbana ba wahala akan abu aiki mai kyau, wannan ya dada tabbatar da cewa lalle Allah yana kulawa da bayinsa, kuma duk wanda ya dogara gare shi, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Amma ba wai mutum ya yi amfani da kalmar inda rabbana ba wahala kuma ya saba wa Allah ba, ya rungumi mace ce inda rabbana ba wahala, ya yi kaza inda rabbana ba wahala. Wannan ba daidai bane, kuskure ne, kamar akwai izgilanci ma addini. Amma ga akram kallahu nan shi ma zai faɗi nasa lissafin, nawa daban nasa daban, sai ku zaɓa. Na mala alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Wanda ya yi bayanin cewa ga wani mutum ne ba mutumin kirki ba, ko yake yin amfani da ita don ya cimma burinsa, kuma burinsa ba na gaskiya ba ne, ya yi haƙuri. Mu kallon kalmar gami, kamar yadda malam ya faɗa, in ka kalli kalmar gabaki ɗayanta tauhidi ce ma, wallahi tauhidi ce. Na'am, kuma kalmar tauhidi ita ce kalmar la ilaha illallah. Ko ka san akwai wanda zai dauki kalmar la ilaha illallah ya mata isgili, kuma tsiya zai yi? Na'am, la haula wala quwwata illa billah. Ina cikin yin iskancinsa zai ce la haula wala quwwata illa billah. To kaga ba za ka iya cewa tun shi la haula wala quwwatansa ba ita ce irin taka ba, tare da cewa wannan kalmar ɗaya ce. Malam dakta ya yi bayanin duk abin da ya kamata a yi. Mu za mu yi amfani da ita akan tauhidin mu, inda rabbana ba wahala, ma'anata ma la ilaha illallah. To shikenan ya ce duk da haka tunda wannan ne yake faɗa ba za mu yi ba. Kafirai wato Yahudawa suna barin gemu, suna barin abu da sauransu a yanzu. Wani ya taɓa zuwa yanzu na ce ai yana barin, yanzu arna suke barin gemu, kuma gashi annabi ya ce kada a bar gemu, kuma an ce a saba musu. Yanzu ya zami? Kaga ai wannan kalmatu haqqin urida bihal batil. To kenan ina so ce shikenan tunda haka ne sabawa Yahudawa ka ringa askewa? To ko ya dangana da wanda abu ne, ko ma me ya faɗa, ko waye ya je ya faɗa duk abin da zai faɗa. Amma dai mu inda rabbana ba wahala, ma kyakkyawa ce, magana ce kyakkyawa. Mun san me rabbana Allah, me ma na ba wahala. La haula wala quwwata shine fa inna rabbana ba wahala. To ya zami mu ce a tunda wanda yake amfani da ita mu fasa ta? Malam yayi bayanin komai, ni sharhi ne kawai. Allah saka da alheri, karmakallah. Malam Allah ba da lada, Allah saka da alkhairi, Allah ganar da mu. Kullum ita shari'a idan ta zo kakan haramta mutum abu in kana da hujja da dalili ne, kakan ce masa yayi abu in kana da hujja da dalili ne. Akwai abubuwa sababbi da suke zuwa, za a yi musu duba ne na nutsuwa, ba wai ana duba waye yi abun ba, a wannan abun ko waye ya yi shi, shin ya saba shari'a wannan ko bai saba ba.
yayin da yayi abun a hanya ta daidai yayi daidai, in ya juya abun yayi amfani da shi ta wata biyan bukatar sa, wannan kuma kaga shi da Allah yayi kuskure. Wannan shine